Azurfa Radio duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Radio. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Radio muryar zamani. Mahaifiyar Ado Gwanja, fitaccen mawaƙi kuma jarumi a dandalin shirya fina-finan Hausa na Kannywood a Najeriya ta rasu. Gwanja ya bayyana rasuwar mahaifiyar tasa ne a shafinsa na Instagram Ado Gwanja a daren ranar Juma'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa mahaifiyata rasuwa a daren Juma'a wayewar garin Asabar 2 ga watan Ramadan. Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Gwanja ya wallafa tare da sa alamomin kuka a ƙarshen rubutun. Tuni dai abokan sana'arsa da suka hada da mawaka masu shirya fina-finai, jarumai da ɗimbin masoyansa suka shiga shafin nasa na Instagram suna mika ta'aziyarsu. Ya zuwa yanzu lokacin da hada wannan rahoto kuma sa'a biyu bayan sanar da rasuwar mahaifiyar tasa, mutum 1,439 ne suka yi tsokaci, kana mutum 3,862 sun nuna kauna ga sanarwar. Azurfa Radio duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Radio. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafin mu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe din YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Radio muryar zamani.